ai samunu bana son munafinci naji kana wani audu audu kuna magana ta me kuke cewa a kaina iri iri ku ringa cin naman mutum me kuke fada a kaina audu ba ko wani abu bane kawai tambaya ta ta ya muke da yan kato da gura da suka kama ni shine nake ba ta labari shine fa abin da ya faru to kake abin nan saboda ka saba zama cikin mata da tsegumi da gulma da munafurci kai a majalisar bai shayi na koyi musu in zamu kwana muna yi wallahi sai rakure ka munafikin Allah la'ananne to kai hakuri audu ban za munafiki makamashin wutar jahannama kawai ni fa ba tsoronta nake ji ba ni kawai kaina nake jin tsoro kanka kake tsoro ban gane kanka kake tsoro ba dinga kawai ba sai kin gane ba kawai mai magana anan kawai to ta yan masu kudi sai naga audu ya bude bakin kofar motar nan ya shiga ya dawo sai na ta abarin zo ga ya waraki audu kuma kaka audu fa to audu ina zai je ina na sani zai wuce hotel ne hotel amma kuma kaka a sani na da audu fa baya neman mata ai bari ba shi yake ya bace da ubanta Get out of here!